Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masoyana, 'yan uwana na kusa da na nisa, da fatan kuna lafiya. Da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya dukkaninku. Allah ya ƙara mana lafiya albarkacin manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan masu sauraro na basu manta ba, ni ce dai Shatu Baba mai nishaɗantar da ku da daɗaɗɗen littattafan nan nata. A yau ma na kawo muku littafi mai suna Tsautsayi. Da fatan wannan littafin zai nishaɗantar da ku sosai. A yi sauraro lafiya. Malam yana zaune bakin ƙofa ya zuba tagumi, ya zura idanunsa ƙasa, ya yi shiru, da alamu tunani yake yi. Matarsa ce ke ɗaki tana bacci, inda ta falka daga baccin da take yi ta fito daga cikin ɗakin. Tana fitowa ta yi arba da shi a bakin ƙofa yana zaune kamar yadda na ce muku. Kallon shi kawai ta yi, ta aje dogon numfashi, ta hari inda butoci suke, ta ɗauki buta ta tafi bayi domin zagayawa. Tana fitowa ajiye butan ta yi kamar yadda ta ɗauke ta, wato gurin ma'ajiyar butar. Ta zo ta samu kusa da shi ta zauna, ta ɗaga kai ta kalle shi, da alamu har fitowarta har shigarta bayi dukka fa bai sani ba. Ta ja dogon ajiyan zuciya, sannan ta ƙara gyara zamanta, sai ta kai hannunta a kan nasa hannun ta jaye taguminsa. A lokacin ne ya falga, ya gane ma akwai mutum a kusa da shi. Ya kalle ta, ya ɗan numfasa ta kwanna, sannan ya kira sunanta, wato Hindu. Ta ce na'am. Malam, kin tashi baccin ne? Ta ce na tashi malam. To sannu. Ta amsa masa kuma kamar yadda ya ce mata sannu. Sannan ya mai da kallonsa a inda yake kallo ɗazu. Ta ajiyan zuciya ta ce malam. Ya ce mata na'am, ba tare da ya kalle ta ba. Ta ce don Allah malam, mai kake tunani ne? Da alamu tun daga tashi na har fitowa na har shiga bayi na duk baka ganni ba. Akwai damuwa malam ko? Ya juyo ya kalle ta, yayi murmushi tare da ajiyan zuciya da cewa Hindu, ke kin sani in dai ina da damuwa ba ta wuce ta wannan yarinyar ba fa. Wai wace ce? Mama na mana. To me yake faruwa? Laifi ta maka ko? Kai kuma saboda ta lashe ma zuciya ba za ka iya mata faɗa ba. Ya yi murmushi ya ce, ai mama na ba ta yi min laifi, ke ma kin sani. Maganar dai makarantar bokon nan nata ne. Ta yi ajiyan zuciya ta ce, haba malam, shi ne kake sa ma zuciyarka damuwa? Duk haƙurin da kai na baya ka gaza kenan, yanzu ka gaji da haƙurin. Shi ne za ka nuna ma Allah ɓacin ranka? Ya yi saurin yanke ta da cewa ba haka ba ne Hindu. Ke ma kin san dole in damu. Abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa Hindu. Shekara ɗaya da gama firamare ɗin yarinyar nan ba. Har yanzu ba magana. Ina ta faman jiran ko Allah zai hore in kai ta secondary ɗin nan. Amma ina, abin har yanzu dai ya ƙiya. Abin yana matuƙar damuna. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ta yi ajiyan zuciya da cewa haba malam,
bai kamata ko abin nan ya dame ka ba. Komi da ka gani fa ikon Allah ne. Da can akwai wani wanda ya baka kuɗin da ta yi firamare ɗin ne har ta gama? Face Allah. To kuma shi zai ƙara baka na nan gaba. Wani jinkirin ai alkhairi ne. Ka ci gaba da addu'ar da kake yi mana. Idan ka sa damuwa ita ma yarinyar ai sai ta damu ko? Yara nawa ne ga su nan ba su yi karatun ba. Tunda dai tana makarantar Islamiyya ai alhamdulillahi. Dama dai a ce duka babu ne shine abin damuwa. Don Allah malam ka yi haƙuri ka daina sa ma kanka damuwa akan wannan al'amarin. Ka ji? Ya kalle ta ya ce mata, to kenan ya wuce. A'a ba wai ya wuce ba, sai kuma ka fita waje can kai ta faman damuwa, kana tafe kana tunani, kana tafe kuma kana tafe kana magana kai kaɗai. Yi murmushi tare da riƙe hannunta ya ce, Hindu, ai duk lokacin da wani abu yake damuna a cikin raina, da zaran kin kusanto kusa da ni kin bani haƙuri, nake jin kuma gabaki ɗaya ya watse. Shi yasa kika ga damuwar ma bata yi tasiri ba tsawon lokaci. Yanzu ne dai abin ya dame ni da na je na ga duk sa'o'inta sun tafi makaranta, na gansu suna tasowa zashawa. Shine abin ya ƙara tunƙuro ni, amma Allah ya da ba zan ƙara sa ma kaina damuwa ba. Kin ji ko? Sannan ta yi murmushi ta ce to bari in kawo maka kingin nonon nan ko? Ya ce to Allah miki albarka, kin ji? Ta ce amin, ta miƙe ta tafi ta ɗauko mai kingin nonon ta zo ta ajiye a gabansa, tare da zuwa ta ɗauko wato kofi ɗan ƙarami, ta zo ta ɗauko kujeran da yake gefensa ta aza a gabansa, ta fuskance su ta zuba masa nonon a cikin kofin, sannan ta miƙa masa. Ta yayi. Sai ce mata yayi, a'a ni sai kin bani dai a baki zaki bani. Ta ce kai dai malam baka girma, don Allah ka anshi nonon ka sha. Au to ba kya so na sha nonon kenan, bar abinki. Ta ce to buɗe bakin. In ta miƙa masa kofi ya fara tsotsa yana yi mata murmushi, sai sallamar yarsu suka ji da yar ƙaramar muryarta. Ta yi sauri ta jaye kofin daga bakin dadin nasu, daga bakin malam. Ta yi sauran ajiye kofin ga baki ɗaya, suka juya suka kalli yarsu ne take shigowa, jikinta a sanyaye. Ta iso gunsu inda ta duka ta ce masa, baffa sannu da zuwa, sannu da dawowa baffa. Ya shafa kanta da cewa, yawa sannu mamana, lafiya kika dawo daga makaranta yanzu? Ta yi shiru, kanta yana duƙe. Mamana, da ke nake, baki ce komai ba. Ta ce baffa, malaminmu ne ya ce in dawo gida. A kan me? Maman ta yi sauri tsinke sa da cewa, haba malam, ai kai ma ka san ko akan menene ko? Ba sai ka yi wani tambaya ba. Ya ja dogon numfashi. Wai akan kuɗin makaranta? Ta ce akan shi ne mana, in ji maman tata. Ya yi doguwar ajiyan zuciya da cewa to sun gaji kenan yau ko? To tashi mu koma makarantar. Mama ta tsinke shi da cewa a'a malam ba za a yi haka ba. Wa'annan mutanen sun yi haƙuri iya haƙuri fa. Kusan kuɗi na shekara guda ba a biya ba. Wallahi ka san idan ba ma kai bane ba za su bari ba. Ka yi haƙuri, tun da kaga sun koro sun gaji ne, bai kamata ka koma musu ba. Ta zauna, ran da Allah ya kawo sai a je a biya su, ko da rabi ne, sai ta ci gaba da koma makarantanta. Ya ce, me yasa kike faɗin irin wannan magana? Shikenan yarinya ta zauna ba karatun Islamiyya babu na boko? Yaushe ne zan samu wa'annan kuɗin?
dan abin da nake samowa bai fi wanda za mu ci abinci cikin gidan nan ba. Ya ka ɗebe rai daga rahamar Ubangiji. Gobe yana yiwuwa in ka fita kasuwa sai ka ga Allah ya baka wa'innan kuɗin. Da can baya da ya ka samu ta kawowar haka tana karatun. Ka yi haƙuri malam. Ya tsinke ta da cewa a'a bari bani haƙuri, zan koma makarantar. Su ba su san yanayin rayuwar nan yadda take ba ne? Tashi mu je mamana. Ta tsinke shi da cewa a'a dadi ka yi haƙuri. Shugaban makarantarmu ne ya dawo, kuma ka san shi kan ba shi da kirki. In ka je yana iya gaya maka maganganu, ni kuma raina ba zai min daɗi ba a gaya ma baffanmu magana. Ka yi haƙuri, ni dai na haƙura. Zan rinƙa zaunawa a makarantar momi da take zan rinƙa zaunawa a makarantar innanmu da take koyarwa a nan cikin gidan. Ka kyale su, ka ji baffa? Sai da ya ji hawaye ya ciko mai idonsa, ya sauri ya ɗauke idonsa daga gare ta da take duƙe a gefensa. Ya ɗan mammatse baya son hawayen ya zubo. Kowannensu ya yi shiru, shi kaɗai suke sauraro. Ya kalle ta, ya shafa kanta ya ce Allah ya miki albarka. Tashi to ki je ɗaki kin ji? Allah yana sane da mu duk inda muke, kuma yana sane da kowa. Ta ce to, ta yi murmushi ta tashi ta wuce ɗaki. Suka bi ta da kallo, sannan suka juyo suka kalli junansu. Maman murmushi ta yi masa don ta ga ransa ya riga da ya ɓace. Ya ɗan yi ajiyan zuciya daga kallon da yake mata, yanayin murmushin da ta sakar masa, sai ya ɗan sunkuya kansa. Ta sa hannunta ta ɗago gemunsa. Malam, ba na son ka da ɓacin rai, don Allah ka yi haƙuri. Kar da ka sa ma kanka damuwa, tashi mu tafi ɗaki. Bai yi mata gardama ba, ya miƙe ta ɗauki nonon ta bisa da shi. Can ta jefa ta ba sa haƙuri, domin ita mace ce mai haƙuri, ta fi su dauriya. Har ta lallashi ɗan dattijonta, ta ba shi nonon ya sha ya ƙoshi. Washi gari da safe suna zaune a kan tsakiyar filin gidan suna kari a ƙatoton tabarmansu. ‘Yarsu ta dama masu koko da ƙosansu. Suna zaune suna kari har da dadin. Har dai yau da safe rayuwar shi dai haka nan dai yake, amma ba ta ɗan yi masa daɗi. Baya so dai matarsa ta gane, saboda ita ma tana shiga damuwa, kuma ta iya gwargwadonta don ta ga ta kawo mai da damuwar nan. Bai kamata kuma ya nuna mata ya dawo ba. In dai ya ɗan kurɓi kunun ya sa kusan a baki, sai ya juya ya kalli ‘yarsa da take ta karinta. Ba wani damuwa a jikinta ko kuma a fuskanta wanda ta nuna, don ‘yan uwanta na zuwa makaranta, ita ba ta zuwa ko kaɗan. Har sai da suka kallama kari, ta tashi ta kwashe kayan gabaki ɗaya, in ta kai ta duka wurin wanke-wanke, ta zauna ta wanke su. Sannan maman ta dawo zamanta daidai da dadin, suka jeru daidai da Abbu, suka jeru. Ta juya ta kalle shi inda ya lankwashe kafarsa guda ɗaya ta da ɗaya, ya sa hannunsa sama ya ɗan tara kansa. Ina kallon ‘yarsa da take duke tana wanke-wanke. Bayan ta gama ta zo ta duka gabansu, suna zaune ba sa ce ma junansu komai. Ta ce, innanmu, shi kenan aikin komai an gama? Ta ce, an gama aikin tsakar gida, saura na ɗaki. To, menene ya rage innanmu? Wato karatu, a je a yi muraja'a ko? Ta yi murmushi ta ce to innanmu. Ta kalli dadi da yake ta zura mata ido. Sorry. Ta kalli Abbu da yake ta zura mata ido. Sorry. Ta ce baffa, ya aka yi? Ya ɗan yi murmushi ya ce ba komai mamana.
sannan ta miƙe ita ma da murmushinta ta shiga ɗaki. Sannan mamanta ta kwala mata kira, ta leƙo da sauri da cewa inna mu gani ɗauko mani ƙaramin Kur'ani na. Ta ɗauko mata ta miƙo mata, ita ma ta koma ta ci gaba da muraji'anta. Ita kuma ta buɗe Kur'ani nan tana ta faman muraji'anta a cikin zuciyarta. Shi je yana zaune ya tafi dogon tunani. Bayan ta kusa shafi 1.5 ne na karatu, sannan ta tsayar da karatunta, ta lankwashe Kur'anin ta ajiye shi, ta juya ta ce, Malam, wai lafiya kuwa? Me kika gani? Lafiya ƙalau, a karatu kike yi ba? Ki ci gaba mana. Karatu nake, amma dai tunda muka zauna nan na ga baka ce komai ba. To ana damuwan mai karatu ne da surutu? Ai laifi ne. Ta yi murmushi. Na san da haka. Amma dai to, na ga lokacin fitar ka ne yayi, baka tashi ka fita ba. Malam, ina aini ba zan fita nan yanzu ba, sai nan da ƙarfe 10:30. 10:30? Lafiya? Ta faɗa a tsorace. Lafiya ƙalau, lokacin 'yan makaranta duk sun gama wucewa. Yara masu makaranta duk sun gama wucewa, da masu zuwa Islamiyya da masu zuwa boko duk sun gama tafiya, sannan zan fita. Saboda me? Saboda kan in gansu. Kada ka gansu kuma? Ban fi gane ba. Kan gansu mana. Ga 'yata a cikin ɗaki. Ya gaya mata haka a lokacin da ya kauda fuskarsa daga kallonta. Ta yi ajiyar zuciya, sai murmushi. Malam kenan. Yanzu dalilin wannan ne yasa ba za ka tafi kasuwa da wuri ba? Ya ɗaga mata kai kawai. Ta yi murmushi ta ce, Malam kenan. Ba dai za ka daina tunanin nan ba ko? Na daina. Ai musamman da na ga 'yata cikin farin ciki, ba ta yi sa wani makanta wani damuwa ba. Shi yasa ni ma na cire abin a raina. Amma ki sani idan na gansu dole ne abin zai dawo mu. Gwara in bari su gama wucewa. Ba wai kuma ina baƙin ciki da su bane din. Ta ce to shi